danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu da mun ɗora. Barka lafiya? Lafiya lau. Na ga wani bako ne a gidanka. An yaka. Na gan shi kuma yana ce ko daga na gan shi ne na tare shi na tambayin shi daga ina yake na ga mun daga Lagos. Daga Lagos sake. Daga Lagos sake. Wannan garin yanda yake ne wannan cututtuka ga irin cutar da take fama. Yanzu wani dan baka shawara akan da ya kamata tun daga Lagos yake a bincike shi ko kuma inda haji ne kafin a fara mu'amala da shi a cikin gidan a dan ajiye shi a killace shi ko kuma Da matsala ko? gaskiya dai ina da tunanin ne ban cire da matsala ba amma ina tunanin kamar kada haifar da matsala. Da matsala mana. Da matsala. Kai ai wannan ka faɗi matsalar da ka sani ne ma. Ni kuma matsalar da ni nake jin ta. Wallahi ni awo nake ji. Wallahi awo. Gaskiya dai ya kamata dai a Wallahi tallahi. turiyan Akwai kungiyar nan ko kamfanin nan ko NCDC ko menene? Dan Allah dan Annabi ni ka taimaka min maka turo min su da Allah. Ka hankado min su. to gaskiya dai ba waya a nuna Ai bayan shi ma ka hankado. Akwai na Kaduna akwai na Tafa. Da Allah ka hankado min su. Ta corona suke ji ni wallahi ta awo nake ji. Ni awon nake ji wallahi. Dan shinkafa na kwano biyu. Dan taliya ta katan daya. Dan makaron da ba za a rasa ba. Da Allah za a kwashe su. Allah ya sa ya tura sa za a kwashe su. Duk a kwashe su ma gaba da tafiyar su. Bayan annoban a sako su. Malaman lafiya. Da Allah kuma yarda. Ka ga su nan su ukun nan. Wallahi baki ne. Ya'yana ne amma baki ne. Kaga wannan daga Kaduna ya taho. Kaga wannan daga Lagos ya taho. Can tsakanin Ibadan da Lagos anan suke ta zirga shi da mafiyarsa. Kaga wannan daga Abuja yake. Abuja ma can ta tafa din nan. A can na auri uwarsa a can na same shi a can na baro su. to ka san da yake mu kiran da aka mana mun yi tunanin zazzabi suke yi An ga wuri. idan za ka yi atishawa ka ke karewa da hannunka da haka kuma ka daina yi akan jama'a saboda kaga zai sarwa da yanayin abin da muke ciki a yanzu yawa Thank you, doctor. yawa yanzu abin da za a yi ina ga kawai za mu fara gudun za mu dan dauki zafin jikinsa haka Dauki. Ki fara gwada wannan ki fara gwada sai. Kai dauki kuma waye? Ka tara na dauka. Kuma da waye? Duk kuma da su. Muna nan muna wanke. Kuma haka muke da. Dan Allah kada ta gwada ni dan Allah. Kai kariya kake. Gwada shi. Da rabe. Baba. Shi ne Baba please kada ta gwada dan Allah baba. Ta gwada dan Allah. wannan tana da matsala wallahi. Bari in bari zafi Jikin shi sanyi kuma ba? Wai wala. Wai ka dora mu bala. Dora mun naki. Ta okay. Dora mun naki. Ya wannan ya kusan Dole fa a killace su fa na tsawon sati biyu. warwa. wannan kuka ce daga na yazo Daga Lagos. Can Lagos Ibadan din nan zaka zirga zirga. Kai, ya Ba mu da corona, kowa ya san ba mu da corona ko? Wanda shi munafiki ne zai iya boye ta wallahi wannan biya shafa mana. Wallahi to wallahi zamu ne. Wasim. Ha! Oi, wannan abu na yana son barkono ba. baba mu da yanzu abin da zamu iya bayar da shawarar da zamu bayar kamata ya tunda ka ce gaba ɗaya daga tafiya suka taho ba a cikin garin da suke ba kuma kaga wannan in aka faɗa gaba ɗaya duk wannan abin ta ji wannan wajen yanzu abin da zai yiwu tunda nan na ga kamar ɗaki ne Aro da ba su dai. da Allah a killace su an na tsawon sati biyu saboda sai an yi sati biyu za a fuskanci ma menene abin da yake jikin su Ba a can kuna da guna kuke killace mutane ba. Ku tafi da su ba ku killace su a can. a'a Baba ba su. ai ba zai yiwu haka ba za mu je za mu ɗauko kayan aiki ne za mu ɗibi jinin su sannan mu tafi da shi sai mu tabbatar da me yake da musu Ka gane ba ne. Ni san me nake ji. to baba in dai ko za a gwada su kai baba baka tsira ba Mu wanke muke anan da iyali na. a'a har iyalin naka kin dauka min kin taba jikinta ita ma Duba ta ba amma yanzu nake so na Ku duba. dan tafi da su ɗin. Ni sati biyu na ni san me nake ji. to ina tunanin dai idan muka tafi
ita ma kuma in ku dawo sai mun gwada ku. Ita ba ku tafi da su yanzu. A'a. Allah ku. Kuma ba ku tsira ba a wajen mu a yanzu. Amma da ku tafi da su. Saboda sati biyu ne na san me nake ji. Mu mu killata kanmu a gida. Su ku killata su a can. Ba kuna dan basu biredi ba na an ce dan doya da kwai. Dole a nan za su zauna. Wallahi babu inda za mu je wallahi. Muna nan gidan wallahi. Da Allah ka shigo. Wannan mai atishawan. Me daina yi da Allah a jikin ku. Wallahi ko bace ne. Ki sami si da kunkumi ki rufe masu baki wallahi. In za ka yi atishawa ka ke tare ta da hannu. Yawwa. In za ka yi tari kar ka tare da hannunka da bayan hannunka za ka kai. Kuma ya haɗu ba a yi sun daga ma'adun Allah. Ai mutum kana neman ka gama lafiya matar ubanka uwarka ce. Ko da neman albarka. Ya komai an gyara ko ga wannan. Kuma ki rufa min asiri yadda Allah ya rufa min. Yawa ita bai da abin da ta ba dai na ji jikin na ne ban yarda da jifa shi ne na je na nemo daktar nan ta zo ta duba na cikin da ruwa cikin da mana. Wace dakta? Cikin dakta mana umma. Dakta mana kake dan Allah kake yadda ki ga ya daura yan uwa dakta ka bari ta gama cikin ina annabe. Yawa To, tun da ka ce dan Allah yawa an fama a sama ita bari in shiga ɗaki. ke na umma. Assalamu alaikum. Alamun corona ba da ke tuba na a cikin annabi. Subhanallah. Fito! Fito! Darababbiya. Ashe ba likita bace. Kai ya darababbiya. Wata ta ga yaro ya tafi ko ya bulbul. Wani tafiye ta cinye mishi ya gida. Darababbiya ta Allah ba ta ki ba. An ki bata da. Kai da ka ji kunya. Bancale, bace. Ai tun daga idan likitan na san darababbiya ce. Na san darababbiya ce likitan nan. Bancale. Tabi. Bancale. Tun da na ganta tana taron kamar. Da kare kinanta. Na san darababbiya ce. Bancale. Billahi la ilaha illallah. Kuma kai Qur'ani ma yana da corona billahi la ilaha illallah. Ka kawo ko la Allah kuma atishawa na ringa yin ta gobulin hasibu Ka ta sa ga. hasibu